fi tabdi' zakalkalewa da wuce gona da iri akan matsala ta bid'antarwa, wanda dukkan wanda ya fada cikin bid'a a wurin su kawai shikenan ya zama dan bid'a. kun san akwai ka'ida wurin ahlus sunna salafawa cewa laysa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'atil bid'atu alayhi, ko ba dukkan wanda ya fada cikin bid'a bane bid'a din ta fada akan shi. Ma'ana ana iya samun mutum ya aikata bid'a amma kuma shi ba dan bid'a bane, ba za a bid'antar da shi ba. To su suna guluwi a wannan matsalan ta yadda dukkan wanda ya fada cikin bid'a kai suna bid'antar da shi kai sai. Wannan yasa suke bid'antar da irin su Ibn Hajar da su al-Imam an-Nawawi da makamantansu. Dan haka kaga da wannan muke ce ma wa'annan ya kamata su sani cewa masu bid'antar da wa'annan malaman ba salafawa bane, su waye yan haddadiyya ne, su ne suke da wannan. Sannan daga cikin manhaji na haddadiyya shine tabdi'u man la yubaddi' man waqa'a fil bid'ah, bid'antar da dukkan wanda bai bid'antar da wanda ya fada cikin bid'a ba. kun gane ko? da haka su ne suke da wannan ka'idan na cewa man lam yubaddi' al-mubtadi' fa huwa mubtadi', dukkan wanda bai bid'antar da dan bid'a ba to shi ma ya zama dan bid'a kenan. wannan manhaji ne na haddadiyya, ba manhaji bane na salafiya kamar shi yadda Nura Musa ya jingina wa salafawa wannan manhaji din. da haka su a wurin haddadiyya ma idan ka ce fulanin ash'ari wannan kuskure ne, dole ka ce mubtadi'un. idan baka yi haka ba to kai ma suna iya bid'antar da kai. sannan